Yanzu nan asiri ya tonu akan maganar auren Hadiza Gabon da Shak Isa Ali Pantami. Ashe dama wannan abin ne ya faru aka fito ake ta maganganu akan irin waɗannan abubuwan na auren Shak Isa Ali Pantami da kuma Hadiza Gabon. Mai sauraro ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin jin cikakken wannan rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan da Allah muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Mai sauraro kamar yadda ka sani dai a kwana-kwanan nan maganar auren Hadiza Gabon da Shak Isa Ali Pantami take ta yawo a social media, inda mutane da yawa sun fito sun yi magana akan wannan al'amarin, domin kuwa ana zargin cewa Shak Isa Ali Pantami zai auri Hadiza Gabon. Da fari dai labarin ya fara da cewa Hadiza Gabon ta fito ta ce ba ta da burin da ya wuce face ta auri Shak Isa Ali Pantami, domin ko ta san cewa idan Shak Isa Ali Pantami ya aure ta zai rike ta da amana kuma ya san haƙƙin aure. Kuma ta ɗau alƙawarin cewa in dai Shak Isa Ali Pantami ya aure ta za ta daina harkar fim kwata-kwata. Wannan labarin shine ake ta haɗawa a social media, ana cewa Hadiza Gabon ce ta fara fitowa ta yi wa Shak Isa Ali Pantami wannan furucin. Kamar yadda aka ce Shak Isa Ali Pantami kuma ya amince da cewa zai auri Hadiza Gabon ɗin. A yanzu haka mai sauraro muna ɗauke da gaskiya akan wannan al'amari, domin kuwa ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin ka ji wannan cikakken rahoton, domin kuwa na san cewa kai ma a yanzu haka ka san cewa ana ta maganganu akan wannan maganar na auren Shak Isa Ali Pantami da kuma Hadiza Gabon. Na san cewa mai sauraro za ka yi zaton cewa Hadiza Gabon ce ta yi furucin nan, ko kuma za ka yi zaton cewa Shak Isa Ali Pantami shi ma ya furucin cewa zai aure ta. Kamar yadda kuma wani labari yake yawo a social media na cewa wai musulunci bai haranta wa Shak Isa Ali Pantami auren Hadiza Gabon ba. Amma dai wannan maganar dama gaskiya ce, domin kuwa musulunci ba zai haramta wa Hadiza Gabon auren Shak Isa Ali Pantami ba. Haka ma bai haramta wa Shak Isa Ali Pantami auren Hadiza Gabon ba, domin kuwa ita ba arniya bace ba, kuma ita ba kafira bace ba, domin ita musulma ce. Kamar yadda shi ma wannan rahoton ya fara da cewa wai Shak Isa Ali Pantami ya fito ya magana, ya ce musulunci bai haramta mai ya auri Hadiza Gabon ba, domin kuwa aikin alkhairin Hadiza Gabon sirrin jaye kuranta. Kamar yadda wannan maganganun suke tawo a social media kenan. Kamar yadda muka so mu ji ta bakin daga Hadiza Gabon din bata yi magana ba, haka shi ma Shak Isa Ali Pantami a yanzu haka bai yi magana akan wannan al'amarin ba, domin ko mutane da yawa suna ta jira ya magana su ji abin da zai faɗa, domin kuwa na san cewa ya san da wannan rahoton. To mai sauraro, a yanzu haka dai gaskiyar wannan al'amari shine Hadiza Gabon bata san wannan zance ba, haka shi ma Shak Isa Ali Pantami bai san wannan zance ba. Kawai labaran mutane ne waɗanda suke yaɗowa su zubga a YouTube da kuma wasu kafofin sada zumunta domin kawai su samu kuɗi. Babu shakka mai sauraro ka san cewa irin waɗannan labaran ƙarya suna ta yawo a social media, sai kuma mutane su yadda su zata gaske ne alhalin kuma ƙarya ne. To mai sauraro, a yanzu haka dai ka ji gaskiya akan wannan al'amari, domin kuwa Shak Isa Ali Pantami bai yi wannan furucin ba na cewa zai auri Hadiza Gabon. Haka ita ma Hadiza Gabon bata yi furucin cewa ba za ta auri Shak Isa Ali Pantami, kawai dai ƙaryar mutane ce suke ta watsawa a social media. To mai sauraro, ka ji gaskiyar wannan rahoto a yanzu haka, don haka a yanzu haka ka daina yaɗa jita-jita akan wannan al'amari, kuma ka daina ɗaukan cewa wai Shak Isa Ali Pantami yana da burin auren Hadiza Gabon. Haka ita ma Hadiza Gabon ba ta da burin ta auri Shak Isa Ali Pantami, kawai labaran ƙarya ne irin na mutane. To mai sauraro, ka ji gaskiya akan wannan al'amari. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka, sannan kuma mai sauraro kada ka manta ka danna wa bidiyon mu alamar lakin. Mun gode.